Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, ine mana barka da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci, kuma ine mana barka da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri ƙayatacce da ya ƙunshi tambayoyi da kacici-kacici ba don komai ba, domin ilmantarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa da izinin Allah. Wannan shiri namu na yau kamar yadda ake kallo, insha Allah ya kunshi ainihin muhawarori kamar ƙwara 7. Na farko shine, a duk duniya baki ɗaya wane ne aka riga haihuwar shi kafin mahaifinsa, sannan kuma ya riga mahaifiyarsa rasuwa, kuma da ya rasu aka binne shi a cikin kakar shi, wane ne wannan? A muhawara ta farko kenan. Sai muhawara ta biyu ita ce kamar haka: wani annabi ne cikin annabawan Allah baki ɗaya, shi kaɗai ne ƙwal aka haramta mishi dukkan matan duniya baki ɗayansu, wani annabi ne wannan? Muhawara ta uku ita ce kamar haka: shin wani annabi ne ɗan shi ya girme shi, wani annabi ne wannan? Na'am. Sai kuma muhawara ta hudu ita ce kamar haka: shin wani annabi ne cikin annabawan Allah manzanni mursalai Iblisu la'anannen Allah yake son shi sosai, shaidan Iblis yake son wannan annabi, wane ne? Muhawara ta biyar: shin wani annabi ne har yanzu yana nan a raye da ransa bai mutu ba, wani annabi ne cikin annabawan Allah? Sai muhawara ta shida, ta biyun ƙarshe kenan: shin wani annabi ne ake kiransa da annabi Daniel, wani annabi ne wannan? Sai muhawara ta 7 ta ƙarshe, wadda da ita za mu kulla wannan shiri ƙayatacce sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. Wannan muhawara ta 7 ita ce abinda take cewa: wani annabi ne tsananin yunwa, tsabagen yunwa, madarar yunwa ta kashe shi. Subhanallah. To kun dai ji wa'innan muhawarori da muka tafka a wannan bidiyo namu mai tarin albarka, ɗai har ƙwara 7. Akwai wadda za ka amsa, akwai wadda za ki amsa, ko a warware? To ga amsar muhawara ta farko: wanda aka riga haihuwarsa kafin mahaifinsa, ya riga mahaifiyarsa rasuwa, da aka tashi binne shi aka binne shi a cikin kakar shi, shine wa? Shine Habil, dan annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Na'am, an fahimta ko? Sai amsar muhawara ta biyu: annabin da aka haramta mishi dukkan matayen duniya baki ɗaya shine annabi Shith alaihi salam, dan annabi Adamu alaihi salam alaihi wassalatu wassalam. Sai amsar muhawara ta uku: wani annabi ne cikin annabawan Allah mursalai Iblis alaihi la'anatullah yake son shi, wannan annabi shine annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai amsar muhawara ta 5 cewa wani annabi ne har kawowa yanzu yana nan da ran shi, yana numfashi, bai mutu ba, wani annabi ne? A wannan annabi shine annabi Isa alaihi salam, ruhullah ibnu Maryam alaihi salatu wassalam. Amsar muhawara ta 6 cewa wani annabi ne cikin annabawan Allah mai suna Daniel, annabi Daniel ɗaya ne daga cikin ‘ya'yayen annabi Yahuda alaihi salatu wassalam, kuma shine ya roƙi Allah ya sanya wa'inda za su binne shi wasu ne daga cikin al'ummar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai amsar muhawarar mu ta ƙarshe ita sai mu bamma masu kallo da sauraro su amsa mana ita: wani annabi ne yunwa ko tsananin yunwa ya kashe shi, ya zama sababbiyar mutuwar shi? Na'am, mu ba da amsa mu wuce kamar yadda muka ba da sauran. Shine annabin Allah, annabi Alyasa alaihi salam. Annabi Alyasa alaihi salatu wasalam shine tsananin yunwa ya kashe sanda ya shige a dutsen Kasiyun, sanda ya tafi ya ɓuya. An
fahimta ko? To alhamdulillah nan muka zo karshen wannan bidiyo namu yan uwa mai tarin albarka, sai kuma haduwa ta gaba insha Allah za a ji mu da wani sabon shiri. Dan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, kar ka manta da yin subscribe na tasha, kuma ka taba mana alamar ƙararrawa domin ka dinga samun sanarwar dukkan wani shiri da zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.